Amina uban Sale mijin Mariya a tashin gan dan Garba na Mariya ta kofar yamma. Dallahi uban sauti kai ma ka tabo mana jefayin. Allah ma gaba taimaka mana Allah. Allah sarkin iko Allah ga kanka. Allah ka kaɗe mu sharin hanya amma da mu da jefayin mijin Amina. Allah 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 sarkin iko Allah ga kanka. Allah bai ya bai mana da kunya. Na roƙi tabara Allah sarkin iko roƙon da na yi wa lallahi Allah dan ikonka Allahu ka bai mana da kunya. Allahu ka bar mana da kunya mijin Amina uban Sale na Garba dan Suleiman. Roƙon da ne wa ya Allah don girman manzan Allah. Allah dai ikon Allah don kurɗabi da risala don dala'ilu hairati don girman manzan Allah. Allahu ka bai mana da kunya. Allah ya karɓi roƙonka mijin Amina uban Sale dan Sale uban Sale. Ni abin da ya fari kullum nake cikin roƙon Allah ina ɗan waƙar jefayin. Mota ce ta fita kunya mijin Amina uban Sale. Ita mota jefayin mota safara wanda za ka ji awa uku cif kafin awa ɗaya ka kai shi. Kafin awa ɗaya ta kai ka. Cikin yardar Allah. La ilaha illallah wata mai siffar jirgi ce dan Garba duk ciki na kafali ne. Jefayin kwali ce ko jirgin sama kwali ne. Nasu duniya. Abin da ya sa fa ne da haka ya ce jirgin sama kwali ne ita ma jefayin kwali ne. Watanin da muka yi tafiya Ali ne mamakin jefayin. Kaga dai da farko dan Garba muka tashi na wudul da kai muka je mu garin Toso. Babu shakka dan Garba. Mun dawo tafiya ta biyu muka sadu da mota jefayin. Muke na garin Ta'u bayan mun bar Kaduna na ɗan taɓa bacci ɗan ƙeƙa sai ga mu abaji da ranar Wallahi sai ga mu abaji da ranar mu mijin Amina uban Sale. ga direbobin mu na jefayin. Su Sale Maruwa mai mota, Sale mai jefa yaro baya taka. Haba Charlie boy Ya aka yi na Garba dan Suleiman. wata 'yar magana na damuna shin wai na faɗa maka ko a Bayyana ka gaya mana dan Garba yanzu ba a munafurci mijin Amina uban Sale. wata 'yar magana na damuna shin wai na faɗa maka ko a Yo ai da ni da kai duk zanzan ne mijin Amina faɗe ta kowa ya ji ta dan Garba. amma ka san ba idan na faɗa daga nan sai ta fi garin Legas. Allah da duniya dan Garba. Ga shawara dai na baka shin wai na faɗa maka ko a To rufe haka mijin Amina uban Sale dan maganan nan mai kauri ce. na ce a barka. haka ne? Ni ma da biya na ce a barka malam. Idan ku kun bata to ku na san ba a kwayawo ba kwa zuwa ganin dangi. Ni Ali kwaɗan Garba sai na yi bayanin na huce. To ya za ka bada aka kwaɗan Garba. A gaya wa dire
Alhaji Isa Labaru mai mota. Kawar kai. Da Kasimu dan Sani. Nuna mana an san mu. La ilaha illallah har dan babba ta Haruna direban mota. Kwanan nan na je gashuwa. Aka dan garba. Na je ne ta shirya kaba. Na hau mota je fayo. Na je bade. Mota akwai tafiya. Amma a wajen karɓar shede sai aka nuna sai aka nuna mana tawaye mijin Amina Baban Sali. A babu shakka dan garba. Dan Allah a nuna an san mu. An ka gwada mana ka san mu sai mu gwada maka mun san ka. Babu shakka dan garba titi ba ta tifati. Ina dan ba fati gaishe ka direban SMG. Allah ki duniya na Kasimu dan Sali. Na Isanu ba. Na oga Isanu. Haka take. Dan ba fati direban SMG. Allah bar mana je fayi. Me suka ce maka ne tani? Akwai Isa Labaru mai mota. Ta dabaru na La gode. ilaha illallah ya mu baya taka. Waje fayi. Allah ki duniya dan garba. Inna tabo idi gomo, kuka masu galangu na so sai ku taba mana jefayin. Na alara masu tashi da uku. Shi ma direba mai mota ne kuma mai jefa na alara masu tashi da uku. Shi dai laran a cikin motar tasa na je gashuwa. Amma a wajen karɓar shedi sai ya rufe mini shi. Shi ya gwada mana wai. Haka. Allah ka bar mana jefayin. Mota jefayin. Mota ce ta fita kunya. Allah ga akwai wata nimodan. Akwai wata amuran. Alhaji Musa ya baka naira 30. Saboda wakan nan ta je fayar. Alhaji Musa na Sale ya baka naira 30. Musa na sada gwanin binta. Na Saratu dattijo mai sai da kasarwa ne yaro. Sai ya di na biyayye sai ya di direban jefa gurin aikin zaune a taba mana shi ma nan. Gaishe ka sayyadi. Gaishe ka sayyadi namu. Sanne direban jefayo. Bayan ya baka naira 30 ne kuma ya bani sule 50. Alhaji Musa na Sale mai sai da rediyo da rikoda na binta mijin Saratu. To sanne sayyadi. Sanne sayyadi. Dan hajiye. Sannan na dan hajiye ya da ranar ka. Sai ya ji mai mota. In an yi bayanin jefayo. Ai gwanan mu je ta ba. Dan mai gyaɗa na gode. Dan mai gyaɗa jefa Dan mai gyaɗa gaishe. ba ka shakka shi ma direban jefa ne dan garba. Taliya ya sunan direban nan wanda ya ɗau mu garin gafa ya kai mu kwanar mata ɗan gora. Dole ka faɗa mana sunansa. Baballe direban jefayo. Baballe direba uban mota shi ma ya san tuki ya Baballe ce. Kaduna garin gwamna. Allah ka bar mana jefayo. Mota ta fita kunya. An gwanan taki naira. Alhaji ya uban azumi ta ce a baka taki naira. Da ni da zabiya sai ta ba mu 10 naira. Wai mi ko da dan garba. Alhaji ya hawan azumi. Wata ne? Ita ce mai wani aikin malam mai kokarin nan. To ku gaya mata mun gode. Ai Da haka sai za mana na gode. Hawan azare. In an ce hawan azare. Hawan da yawa ko ɗaya ce. Hawa ta wudil gidan Alhaji Ali Kalanda mai naira. Ta ayashin mu gaishe Alhaji ya ta. hawa ta ayata mai naira. ita ce fa malam. Wai ce ta ayashin mu gaishe ta. Mu je jama'a da mu sha shayi. Mu je jama'a da mu sha nono mijin Amina uban Sali. Nijar ba. Wayanki ya hana ki.
sama mikiya tana nan. mai sama mikiya tana